abin da bayan mu da ba a ci. Ina so ne a bi min hakkin ƴaƴana da aka lalata su, mahaifinsu ya lalata su. A bi min hakkin su, kuma ina roƙon al'ummar musulmi don Allah su taya ni da addu'a. Allah ya bayyana gaskiya. Ya Allah ka bayyana gaskiya. Allah ka bayyana gaskiya. Allah ka bayyana gaskiya. Masu saurari assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Uwar gida, idan kika wayi gari wata rana ‘ya'yanki mata ‘yan shekaru 3 da kuma 6 suka gaya miki cewa mai gidanki wanda kuma shine mahaifinsu yana lalata da su, menene zaki yi? Kana idan kana alkali ko kuma lauya aka baka labari cewa wani magidanci ya saki matarsa domin ta kalubalance shi da cewa yana lalata da ‘ya'yansa, tsakanin mijin da matar wane ne zaka ba ‘yancin kula da waɗannan ƙananan yaran? To lamarin da shirin domin iyali ya tara kenan a Rigasa layin Malam Bello da ke garin Kaduna. Kadan kai ku da nisa, ga Fatima Abdullahi mahaifiyar yaran nan da ainihin abin da ya faru. Mahaifin yarana ne yake lalata da yarana. Su biyu, mata babba ya shekara 7, karamar ya shekara 3. To lokacin da na fahimci yana yin lalata da su, ita karamar ne ta fara nuna min alama saboda ya tafi ya daɗe watan shi 3 kuma wata 1 yake yi. Shi ya sa ma hannasa ne saboda abin ya zama musu an daɗe ana yi, ya zama musu jiki. To bayan na san haka da ya zo shi na sa yaran a gaba akan mu yi magana ni da shi akan me za a yi, ga abin da yara suka ce min. Sai na mai magana, ba na so irin maganan ta zama babban magana tsakanin ni da shi. Na ce ga abin da yara, na tambayi yara a gaban shi, suka ce ga abin da abban mu yake yana sa mana tilla a gaba da baya da baki yana ji. To sai a lokacin da irin ya nuna tashin hankali bai yi ba, kawai ya tashi je ya face hanci ya dawo. Wai me muke cewa ba yana nuna bai ji ba ma. Sai na ce abin da ka ji ne, abin da kuma kai Allah ya maka. Mun washe gari asuba sai ya kira abokin shi ya zo shi, akwai kuma matsalar da yake faruwa a gidan shi. To da ya zo shi abokin ma ya zo shi ya kira yaran suka sake faɗa a gaban shi. Sai yake cewa shi bai taɓa ma ko zina ba, kuma sai yake tambayan ita babban, wai abba ba biyu bane a gidan? Ta ce abba biyu. Sai ya ce to waye? Sai ta ce abban mu. Shine sai ya ce ai abba biyu ne a gidan, akwai wani abba ma shi ma zai iya. Na ce yaron ɗan shekara 1 da rabi ne, ko kaciya? Wai ai yana da kaciya. Na ce to ko kaciya ma ba a masa ba, yaro ne shekara 1 da rabi. To a matsayin shi na mahaifi na ce mu je asibiti da yara a gwada su, a duba su menene matsalan su ma, tun da gashi nan tabbas a buɗe suke. To wani matsala? Sai ya ce min shi wannan damuwa ta ne ba nashi ba. Ya ɗau takardar saki ya ba mu abokin shi ya miƙo min takarda, shi ga saki ya sake ni saki 1. Mu je asibiti kuma ya ce shi ba zai je ba. Na tambayi abokin, na ce to ya san human right? Sai ya ce min na ce to ina so in je. Bayan sun fita da abokin, sai abokin ya dawo, suka ɗauke ni suka kai ni gurin wani boka. Wai aljanu suke damuna, sa'annan yaran ma aljanu suke damunsu. In ji shi wancan ɗin kenan inda aka kai ni. Aljanu suke damuna, yi min tambaya ba na ciwon kai ina yi. To ai wannan sharrin aljanu ne, aljanu ma za su iya buɗe yara a gani kuma a buɗe suke, don haka wannan aljanu ne, sharrin su ne. Sa'annan shi kuma baban sai a lokacin sai ya ce ai famfas ma zai iya buɗe yara, gashi nan ya duba a intanet ya gani. Yanzu babban abin da zai ba mutane mamaki da farko, malama Fatima, wannan miji naki na da shi ya haifi yaran ko zuwa da su gidan kika yi? Shi ne ya haife su, mahaifinsu ne, shekaran mu 9 da aure, su kaɗai ne kuma yaransu. Shekara yaran nawa? Shekara 7 da shekara 3. Amma yaran nan sun fito sun faɗa miki da bakin su wannan abu da yake faruwa da mahaifin? A gaban su har yana duka, har sai da ya fasa mata baki ita babban. Fuskarta har yatsunsa ga sunan saboda dukan da ya mata akan ta ci shi ne. Gaban kuma abokin shi aka yi. Wasu za su yi mamaki, a wani irin gida kuke zama, kuma a wani ɗaki suke zama har wannan abu ke faruwa baki sani ba ke? Ɗakin mu ciki da falo ne. Ni ina ciki, yadda suka ce ina ciki, sai ya jawo kofa, dama yana yin wannan, ya ce shi zai kwana da yaransa ko abu kaɗan dai zai dawo falo ya kwana da su. To ba na kawo wani abu saboda mahaifi ne. Sai ya rufe kofa, sun ce ya rufe kofa yake, sai ya yi. Ni kuma ina ciki. Kuma sun ɗauko wani mai epinephrine sun ce irin man yake shafa musu idan zai yi, amma ba shi bane.
to kuma lokacin da abin ya faru da ya sakin ya ce in dai zauna in idda, daga baya ya ce in bashi yara, abokin shi ma ya zo shi ya ce kuma sai na bashi yara. To shine da wani bawan Allah ya tsaya min ya ce shi ba zai yi a ba da yara ba dan da har zan tafi gida, ba zai ba da yara, ba za a ba da yara ba, zai tsaya ma akan maganar na. Aka kai gurin su Malam Kamis Almisiri, suka ba da kuɗi, muka tafi asibitin Dutse Yusuf Dan Tsofo, aka je aka yi test din yara, aka tabbatar ya buɗe su gaba da baya. A nan